gaba da wannan tunatarwa da faɗakarwa da ilmantarwa da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka. Yau za mu tashi babu salatul jana'iz ko babu salatul janaza, babu mai bayani akan sallar jana'iza. Sallar jana'iza wato sallar mutuwa kenan ko? Idan mutum ya mutu, addinin musulunci yana da bambanci da kowane addini. Addinin musulunci yana karrama bil adam. Idan mutum ya mutu, za a ɗauko shi a mai wanka, a yi mai sutura, a yi mai likafani, sannan a yi mai sallah, sannan a je a kai shi a makabarta saɓanin kowane addinai. Shi addinin musulunci shi yake da wannan bachos, ɗabi'o'i masu kyawu. Amma wasu anna idan wani ya mutu haka kawai ake turbuɗe shi, ta yi a mai akwati a je a rufe shi. Wasu kuma anna na gabas idan mutum ya mutu ƙone shi ake yi, a ƙone, a tattara itace da itace, a sa man fetur, a banka mishi wuta sai ya ƙone ƙormus, kamar mutanen nahiyar gabas mai nisa irin su Indiya da sauran ƙasashen da suke maƙautaka da suwa. To ya jama'a, sallar jana'iza ana yin ta ne bayan mutum ya mutu an tabbatar da mutuwar shi. To ita mutuwa ya jama'a abu ne wanda yake dole ga dukkan kowane mai rai wanda yake bayan ƙasa. Kowane wanda yake bayan ƙasa dole ya mutu. Dole yana son duniyan nan, yana ji yana gani ake gargada shi, dole ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce inna ila rabbika ruj'a, makoma a wurin ubangijinka take, kowa sai ya koma zuwa ga Allah. Mun gane? To me ake nema gare mu? Mu yi tattali idan mutuwa ta kasance ita babu makawa sai an yi ta. To ba abin da ya rage gabawa kamar ya tattali guzuri na wannan mutuwar da addole. Hujjoji da yawa kuma sun nuna cewa ita mutuwa wajiba ce. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, Tabarakallazi bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alheri da albarkoki na wanda ga hannunsa mulki yake sun yawaita, wanda yake shine mai iko akan komai, wato Allah kenan. Allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halitta mutuwa kuma ya halitta rayuwa. Wato mutuwa ita aka fara halittawa, sannan aka halitta rayuwa. Su kaga kowa zai ɗanɗani mutuwa ɗin. Allah ya yi haka liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarraba ku wa ya fi yawan kyawun aiki. Kyawun aiki shine Allah subhanahu wata'ala yake so. Wane ne ya fi kyawun aiki? Ba wane ne ya fi kyawun jiki ba, wane ne ya fi kuɗi, wane ne ya fi muƙami, wane ne ya fi sarauta, wane ne ya fi yawan kadarori a duniya, ba shi ne ma'auni ba. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarraba ku wane ne ya fi kyawun aiki. Kyawun aiki su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kuma shi yake kula da shi a ranar gobe kiyama. To kaga wannan aya ta nuna muna mutuwa gaskiya ce, kuma kowa sai ya mutu, duk mai rayuwa. Bayan haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wata sura yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah subhanahu wata'ala ya ce kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa nabluukum bisharri wal khair, Allah ya ce muna jarraba ku da sharri da kuma alherori. Sharri abubuwan da rayuwa ba ta so, to Allah zai jarraba ta da su ko menene.
rashin lafiya, kashe-kashe, rashin zaman lafiya, ciwon wuta, ko menene, talauci da fatara, nablukum bishar wal khair, haka muna jarraba ku da alherori, kama ga lafiyar jiki a barka kana addini, arziki a bar ma lafiya, a bar ma hankalinka, a baka arziki abinda mutane ke cewa arziki, a baka mukami, a baka sarauta, a baka girma, a baka menene, duka dai alheri kenan. To Allah yana jarraba kowa, duk abin da aka baka jarrabawa ne daga wurin Allah. Wa ilaina turja'un, amma ku sani za ku dawo zuwa gare mu, in ji Allah. Kaga duk wannan ayoyi sun tabbatar da mutuwa, kuma kowa zai mutu. Allah subhanahu wata'ala hadisi, a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mali walid dunya ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, me ya haɗa ni da duniya, me ya haɗuwa ta da duniya, ni ban da wani abu cikin duniyan nan fa, matafiyi ne ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya haɗa ni da duniya shine kawai kamar mutum matafiyi wanda ya gaji ya zauna a cikin inuwa domin ya ji daɗi, ya huta ya ji daɗi, to shine matsayina a duniya. Ya ɗan huta sannan ya ci gaba da tafiya. To annabi matafiyi ne kuma ya tafi, salawatullahi wa salamuhu alaihi. To tun da kaga annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi, to kuma babu wani bawa wanda zai saura a wannan duniya din, babu shi. Kowa zai gargada ya tafi. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, kowa zai bar wannan duniya. Ji yadda duniyan nan ta yi muna daɗi, dole wata rana za a yi ba da mu ba ma nan. Mun wuce, an gargada, mun tafi, mu bar ƴan uwa, mu bar ƴaƴa, in kuma ta kama mu bar abokan soyayya, kowa kai da komai da duk abin da muka mallaka, a gargada mu tafi zuwa sakamakon aikin da muka aikata. In mun aikata alheri, alheri zai same mu. In mun aikata sharri, kuma sharri zai same mu. Hadisi ya inganta a ruwayar Busr bin Sa'id a cikin al-Bukhari, Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah hayyara abdan baina ad-dunya wa baina ma inda, fakhtara ma inda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah ya bawa zaɓin, ko bawa ya zaɓi zaman duniya ko ya zaɓi zuwa lahira. Shi kenan ma'anar hadisi din. Amma bawa sai ya zaɓi zuwa lahira, haɗuwar shi da Allah. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya faɗi wannan hadisi, kawai Abubakar Siddiq yana wurin radiyallahu ta'ala anhu, kawai sai ya fashe da kuka, saboda ya fahimci cewa lokacin tafiyar annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kenan. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fakhtara ma inda Allah, ya zabi abin da yake wurin Allah subhanahu wata'ala, wato tafiya ta tabbata kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai koma wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma haka aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma wurin Allah. Ya tura, wa kake ganin cewa to za a bari a wannan duniya? Tunda annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wannan duniya, babu shi, kowa zai tafi. Saboda haka ya jama'a, mu yi guzurin zuwa lahira. Shi zuwa lahira dole ne, ko ba komai kaga iyayenka ba su nan, ko kakanninka ba su nan, ko ƴaƴanka ba su nan, ko yayanninka ba su nan, yayyanka duk sun tafi, to kai ma haka zaka tafi. Ko abokanka sun tafi, kai ma haka zaka tafi. Ta hanya ce ta kowa, kamar yadda ka ji ana faɗa a wurin gaisuwa. Gaskiya ne, hanya ce ta kowa, ba mai ragewa, kowa sai ya tafi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, kullu man alaiha fan, duk wanda yake akan ƙasa sai ya gargada ya tafi, za ya ƙare, komai ba saura, komai da ka sani babu, kowa zai tafi. To haka wannan duniyar take. Saboda haka sai mu shiga a karatun namu na littafin Ashmawi, babu salatul janaza, babu mai bayani akan sallar jana'iza.
wa salatul janazati fardun alal kifaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama malam yace ita sallar jana'iza fardun alal kifaya, farilla ce alal kifaya, wato farilla ce wadda wasu suke ɗauke ma wasu, wato iza qama bihal ba'd saqatat anil baqi, idan wasu suka je suka yi to sun ɗauke mana mu da bamu je muka yi ba, shi ake kira fardu kifaya, abinda idan wasu tsayu da shi to sun ishi waɗanda ba su tsayu da shi ba, to shine hukuncinta. Me hukuncin salatul jana'iza? Fardu kifaya. Mun gane farilla ce wadda wani na iya isar wani. Wa arkanuha arba'atun, mala yace rukunnan sallar jana'iza rukunnanta guda hudu ne, kama dai a wasu littattafan na malikiya rukunne guda 5 ne, ba guda 4 ba kamar yadda malam yace, domin akwai abun da malam bai abata ba, shine tsayuwa daga sallar, a tsaye ake yi ba a zaune ba. Mun gane, to nan bai ambace shi ba, saboda haka sai yace guda 4 ne. Ga guda 4. Anniya, na farko mutum yayi niyyar sallar jana'iza, wa arba'u takbirat, sannan yi kabbara guda 4. Idan yi kabbara harama Allahu akbar ta daya, to sai guda 3 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, amma akwai addu'o'i tsakanin su, kuma ba buƙatar sai ya daga hannunsa, idan ya daga hannun na farko ya isa. Mun gane, wa du'a, sannan yi addu'a bainahun, tsakanin wannan kabbara din, na an ce Allahu akbar kabbara farko, mun gane, to sai ka yi addu'a. So a malikiya kana cewa alhamdulillahi allazi ahya wa amat, amma kuma in ka karanta fatiha ya isa. Duk sana alallah in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in azza wal dallin, to kai as-sana alallah, ka karanta abin da ake so, to ka ce wal dallin shikenan, sai ka ce Allahu akbar, sai kai salati annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, sai ka ce Allahu akbar, ya isa. In kai Allahu akbar shikenan sai ka ci gaba da yi mai addu'a, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzla, ko wata addu'a kamar yadda zamu karanta, addu'o'in suna da yawa kuma daban-daban, sai ka karanta, sai ka ce Allahu akbar na 4, sai ka sallama. Amma su a malikiya na 4 kana ƙarawa da cewa Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa unsana, har zuwa ƙarshen wannan addu'a. Sannan a malikiya sai ka ce assalamu alaikum, sallama ɗaya ake yi kawai gefen damanka shikenan. Mun gane ko, kamar yadda zamu gani. Wassalam, sai ka ce assalamu alaikum, wannan shine ka cika kabbara guda 4, to kayi sallama kenan, shikenan ka gama sallar jana'iza. Fahimtum? Mun gane yadda ake sallar jana'iza ko? Niyya, kabbara guda 4, addu'a tsakanin kabbarorin nan guda 4, sannan ƙarshe sai ka ce assalamu alaikum, shikenan, dama gare ka ya isa. Waye da obi ma tayassar, mutum zai yi addu'a da abun da ya sawwaka gare shi. Wastahsan ibn Abi Zaid, ibn Abi Zaid ya istahsan ibn Abi Zaid, ibn Abi Zaid ya kyautata cewa kace fi risalati, a cikin risalashi ya kyauta kace an ya qula alhamdulillah, mutum ya ce alhamdulillah allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyi al-mauta lahu al-azmatu wal kibriya wal mulku wal qudra was sana wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma innahu abduk wa ibn abdik وابن أمتك أنت هلكته ورزقته وأنت أمته وأنت تهويه وأنت أعلم بسره وعلانيته، جئناك شفعاء له فشفئنا فيه. اللهم إنا نستجير بحبل جوارك، اللهم إنا نستجير بحبل جوارك له
إنك ذو وفاء وذمة. اللهم قه من فتنة القبر ومن عذاب جهنم. اللهم اغفر له وارحمه وآفه واعف عنه وأكرم نزلا ووسع مدخلا واغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجي. اللهم إن كان محسنا فزد في إحساني، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم إنه قد نزل بك وأنت خير منزول، وأنت خير منزول به، فقير إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم ثبت عند المسألة منطقة ولا تبتله في قبره بما لا طاقة له بما لا طاقة له به، وألحقه بنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. شكنا abin zai yi kenan ya gama. تقول ذلك بإثر كل تكبيرة، ذاك بجاك بان كوچ كبرة. وتقول بعد الرابعة باين رابعة سيكتي اللهم اغفر لحينا. bari mu koma ce mu fassara. Gaskiya ne. To dama ai mai littafi ya ce bi wad'u lahu bima tayassar. Kai da abin da ya tayassara, abin da ya sawwaka shi zaka yi da shi. Wannan shi yafi kai abin da ya sawwaka. Abin da ka ji liman yayi ya tsaya sai ka tsaya nan, dama kai mai koyi kake da liman. To kaga baka iya cewa sai ka karanta komai da komai. So ka gani, to ita dai fatan ya kamata su tsaya, in kuma wannan alhamdulillah lazi amata wahaya suka yi kuma shikenan sai su yi shi. To suka ce kuma wannan shine Imam Maliki hassana ya kyautata cewa a yi shi wannan addu'o'i ne. Alhamdulillah allazi amata wa ahya, godiya ta tabbata ma Allah wanda ya kashe kuma ya rayar. Walhamdulillah allazi yuhyil mauta, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake rayar da matattu. Lahul azamatu wal kibriya, Allah shi yake da azama, shi yake da girma. Wal kibriya, shi yake da girma sosai. Azama, Allah azimun ne. Lahul azama wal kibriya, shi yake da girma da kibriya, ji da kai, faɗi. To wannan disbobi ne na Allah subhanahu wataala. Wal mulk, Allah shi yake da mulki. Wal qudra, Allah shi yake da qudra. Was sana, shi yake da kyakkyawan yabo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shi ne mai iko a bisa komai. Ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad, ka yi salati ga iyalin Annabi Muhammad, ka yi albarka ga Annabi Muhammad, ka yi albarka ga iyalin Annabi Muhammad. Ya Allah ka mai da ka yi albarka da rahama akan Annabi Ibrahim da kuma iyalan Annabi Ibrahim fil alamin, a cikin halittu, innaka Hamidun Majid. Allah kai ne Hamid abin godiya, kai ne Majid mai girma. Allahumma innahu abduk, ya Allah wannan da muke wa sallah bawanka ne, wa ibn abdik kuma dan bawanka ne, wa ibn amatik kuma dan boyarka ne. Anta khalaqtahu, ya Allah kai ne ka halitta shi, wa razaqtahu ka arzita shi, wa anta amatta, ya Allah kai ne ka kashe shi, wa anta tuhyi, ya Allah kai ne ke rayar da shi, wa anta a'lamu bi sirrihi wa alaniyati, Allah kai ne ka san asirin shi, kai ne ka san bayyanan shi, komai kai ka sani game da shi ya Allah. Ji'ina ka shufa'a lahu, ya Allah mun zo ma muna masu neman cetonsa a wurinka. Fa shaffi'ina fi, ya Allah ka ba mu cetonsa. Allah ka ba mu cetonsa. Allahumma inna nastajiru bi habli jiwarik, ya Allah mu muna neman amana, muna neman masa amana da amanarka ya Allah. Nastajir bi habli jiwarik, wato muna neman amana, kamar yadda Allah yake cewa idan wani wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Mun gane shine idan mutum ya nemi na aminci ka bashi amana, to wannan muna neman mai amincin daga azaba wurinka ya Allah. Bi habli jiwarik, da amana ta wurinka ya Allah, amanarka ya Allah, ba wai makautaka da Allah ba kamar yadda suke fassara. Allah ba a makautaka da shi, yawa ba Allah ba a makautaka da shi. Allah da yake saman sama
ya za ka yi makotaka da shi innaka zuwafa wa zimma, ya Allah kai ne zuwafa, kai ne mai cikawa, wa zimma kuma kai ne mai amana Allah, duk wannan sifofi ne na Allah, kai ne mai cika alƙawari, amana da cika alƙawari duk shine Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa yujiru wa la yujaru alai, kuma Allah shine yake, to wannan jiwarin shine ake nema, huwa yujir wa la yujaru alai, to wannan jiwar shine ake nema a wurin Allah, shine yake bada amana, shi yake kariya, shi yake tsarewa, ba mai tsare Allah. Mun gane ko? Allahumma qihim min fitnatil qabr, ya Allah ka kiyaye shi da fitinar kabari, wa min azabi jahannam, ya Allah ka kiyaye shi daga azabar jahannam. Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah ka gafarta mishi kuma ka yi mai rahama. Azabar kabari dai mun yi muku bayani akan azabar kabari so tari da yawa. Mun ce azabar kabari abu ne wanda ya shafi kafiri da munafiki kawai, so ake yi wa azabar kabari, amma mutum mai imani shi ba a yi mishi azabar kabari, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu az-zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Shi mumini tun daga nan duniya bakinsa a tabbace ki har zuwa lahira, haka Allah zai tabbata masa komai. Ana tambaye shi man rabbuka, rabbi Allah, wa man rasuluka, sai ce rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kamar yadda ya zo ma za ta qulu fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum, me kake faɗa a wannan mutum wanda aka aiko cikin ku? Sai ce ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, na shaida cewa shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, kuma na shaida Allah shine Allah. To in ya faɗi haka shi kenan. A ruwaya Abu Dawud, ruwaya Qatada an Anas, yace fala yus'al an shay'in ghayriha, ko wani abu kamar haka, ba za a sake mai wata tambaya bayan wannan tambayar ba. An tambaye shi ya bada ansa, shi kenan, ba a sake mai tambaya, sai a ce ya kwanta, ko kuma a nuna mai a ce wannan haza maq'aduka minan nar qad abdalaka Allahu bihi maq'adan minal janna, wannan shine ka kalla ka gani ga wurin ka can a wuta, amma yanzu an canza ga wurin aljanna shi aka baka. Sai ya ce bari in je yin bushara ga yan uwana, sai ya ce a'a ka dai kwanta. To mas'ala munafiki ko kafiri shine za a tambaya ce la adari, to da mutum ya faɗi la adari mas'ala ta samu, za a buge shi da maqma'atun min hadid ko kuma bi mitraqin min hadid, gunki, menene ake kira, kulki ko guduma ko hama ta bakin karfe, kowa zai ji kuka ne illa sakalai, sai mutum da aljannu kawai. To farkon matsala kenan, kuma a zaunar da mutum har lahira haka. To wannan shine azabar kabari. So azabar kabari tabbatacce ne ga kafiri da munafiki awul murtabu, kamar yadda zo a hadisin Asma, hadisin Hisham bin Urwa an Fatima an Asma binti Abi Bakar, Bukhari ya fitar da shi, Muslim haka da sauran ahli sunan haka suka zo. Saboda haka ba ma haɗewa mu ce kowa da kowa da mai imani da marashi imani. Shi mai imani da Allah ya faɗi ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. Ita radiyatan mardiyya ce, me ya hada ta da azaba? Fa man kana min ashabil yamin فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزلا من حميم وتصلية جحيم إن هذا له حق اليقين. kaga الضالين kenan wanda ba masu imani ba, tamam mai imani shi bai da wannan, bal masu imani tatawaffahumul malaika tayyibin haka take cikin dadin da take karbar rayukansu, kuma tana yi musu sallama, salamun alaikum, tana musu sallama, kaga suna cikin aminci, mutma'inna ne a cikin aminci. Mun gane, kada wani ya zo ya ba mu tsoro ya ce akwai maciji, akwai kunama, akwai wane ne cikin kabari, domin ya sa mutane su kace tsammani daga rahamar Ubangiji. Sannan kuma Allah baya azaba da kunama, baya azaba da maciji, shi azabun nar ko shi da wuta yake azaba. Da wuta yake azaba shi Allah subhanahu wata'ala.
mun gane ko sannan yana yin ta a lahira ne ba a nan duniya ba amma akwai waɗanda falamma asafuna intaqamna minhum wanda suka yi ba daidai ba ga ubangiji tun da nan duniya ya ba su sakamakon su kamar mutanen Nuhu mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara wa lam yajidu lahum min dunillahi ansara haka ma wal mu'tafikati ahwa mutanen Ludu haka aka kifar da su da azaba tun daga nan duniya to akwai al'ummomi da tun daga nan duniya an yi musu wannan azaba saboda sakon da suka yi ya wuce wuri saboda haka sai aka kifar da su kamar yadda zo a suratul Ibrahim aya guda 2 ne Allah ya ce lanuhlikanna zalimi wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim zalika liman khafa wa'idi wa khafa maqami zamu halakar da azzalimi haka ubangiji yace zamu halaka azzalimi kuma haka aka yi ta halakar da wannan azzalumai amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce mi wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar Allah zai jinkirta musu har ranar kiyama ranar da ido za su fito kwala to sai a jinkirta musu mun gane wannan ko su wannan shine sannan a neman mai tsari daga azabu jahannam da azabul qabr Allahumma ighfir lahu kace ya Allah gafarta mishi kai mishi rahama wa afu anhu ya Allah kai mai afwa wa afihi ka bashi lafiya wa akrim nuzula ya Allah ka girmama masaukinsa wasi mudkhala ya Allah ka yalwata wannan mudkhala mashigar shi kabarinsa kenan kuma ya inganta a hadisi cewa kamar yadda ruwatul hadisi suka karshen hadisin da muke karantawa an ce za a buɗa mutum kabarinsa 70 zira'an a yalwata zira'i 70 ko ina a yalwace madda basarihi a yalwace haka za a yalwata kuma a bar shi ya tana'am bi na'imil akhirah har zuwa ranar kiyama mun gane ko Allah ya samu cikin su waghsilhu bima'in wa saljin ya Allah ka wanke shi kai mai wanka bima'in wa saljin da ruwa da kuma salj kankara wa barad da kuma sanyi wato duk kina ce dai a tafiyar da zunubansa ko ta yaya Allah a share mai laifukansa duka wa naqihi min az-zunubi ya Allah ka tsabtace shi daga zunubai wal khataya da kuma khataya kurakurai kama yunqa sawbul abyad min ad-danas kamar yadda ake tsabtace as-sawbul abyad tufa fari min ad-danas daga mi azamta wa abdilhu daran khairan min darihi ya Allah a musanya mai gida wanda yafi gidansa na duniya ko menene na duniyan nashi a musanya har da gida wa ahlan khairan min ahli kuma a musanya mai gida iyali wanda suka fi iyalinsa da mutane wanda suka fi mutanensa na duniya so gida dai gidan lahira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha ma la ainu ra'at wala uzunu sami'at wala khatara ala bali bashar tunaninka da ganinka da duk abin da zuciya take raya maka to ba taɓa raya maka abin da lahiran yake ba ta taɓa raya maka irin abu na lahira babu shi a duniya ko mi ka ji ko mi ka gani cikin rayuwar duniya da kyau da daɗi da birgewa to babu irin shi na lahira sau da haka na nema a musanya ma kuma Allah zai musanya a lahira mun gane kuma free of charge duk kayan lahira free ne komi da komi ba bukata to haka ake addu'a Allah ya musanya gida fiye da nashi sannan iyali tunda za a sashi ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada mun gane ko to kaga an musanya mai mutanensa da iyalansa duka an musanya an gama shi da annabawa ayarin siddiqai ayarin salihai saboda shi mai imani ne duk maganar muna yi akan mai imani fa mun gaya muku mai imani muka ce shi kuma mai imani kamar yadda aya ta ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim zalika wajahadu bi amwalihim wa anfusihim menene karshen ayan nan wajahadu bi amwalihim wa anfusihim nan suratul tur ne ko wace sura ce haka wajahadu bi amwalihim wa anfusihim
wajahadu bi amwalihim wa anfusihim a'udhu billahi minash shaitanir rajim inda yake cewa kullu nafsin bima kasaba rahin karshen aya kenan ka gane ko to masu imani dai su ne wanda suka yi imani da Allah suka yi imani da manzon Allah suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu kawo kansu suka yi jihadi sosai sannan kuma ba su yi sun malamiyar tabo babu shakka tsakani da Allah kai tsaye suka yi babu rai ba sa shakka ko inda ko walakin ko wani a tsakani da Allah bai ɗaya haka suka tafi suka yi mun gane to waɗannan su ne masu imani kuma su ne masu gaskiya haka ma ayat suratul anfal innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun to waɗannan su ne masu imani su ne ba su da tambayar kabari kuma ba su da fitinar kabari kuma su ne suke cikin wannan ni'imomin da muke ambata mun gane ko wa zawjan khairan min zawjihi kuma ya Allah ka musanya mai da mata wadda tafi matarsa to a musanya mishi to in ta yi imani dai za ta bi shi ita matar tashi Allah subhanahu wataala ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay'in okay kullu imrin bima kasaba rahin ba waccan aya bace innal ladzina amanu innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim anfusihim ulaika humus sadiqun uzu billahi minash shaitanir kudu ba ku wannan mun gane ko su masu imani in iyalin sun bi su da imani alhaqna bihim zurriyatahum za a riskar da su da masu imani za a hada su wuri daya haka za a hada su wuri daya dukansu to wannan shine za a hada su da iyalinsu da yan uwansu duka wuri daya haka za a hada su Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani fazidhu fi ihsani ya Allah in ya kasance muhsin mutumin muhsini ne mai kyaukyawan ɗabi'a ne ya Allah ka ƙara mishi a kyaukyawan ayyukansa wa in kana musi'an ya Allah in ya kasance mai munin aiki ne yana miyagun ayyuka fatajawaz an sayyi'atihi ya Allah a tsallake ayi mai hakuri ya Allah kada a kama shi addu'o'in da ake wa bawa kenan fa a wurin sallar jana'iza ana mai addu'a so dole ka zauna lafiya da mutane ka ji addu'o'in da ake maka haka ne mutane ne ke maka wannan addu'a tsakaninka da ubangijinka a dai neman ma alheri ka kubuta don ba ka zama lafiya da mutane a za ka samu irin waɗannan addu'o'i dole a zama da lafiya da mutane Allahumma innahu qad nazala bika ya Allah hakika shi ya sauka gare ka wa anta khayra manzul bihi ya Allah kai ne fiyayyen masauki gare shi wato manzul duk wanda yake saukar da wani Allah shine khairun minhu Allah shine mafifici daga kowa wanda yake saukarwa yana bada ni'ima yana bada abinci yana bada wani yana bada karama da duk komai yana yi to Allah shine mafifici so Allah ya mai duk abin da ya kamata a yi wa bako na mutuntawa da karrama da menene faqiru ila rahmatika ya Allah shi wannan faqiri ne ila rahmatika wa anta ghaniyun an azabika ya Allah ka wadatu Allah ko kai ma azaba ko ba kai mai azaba kai ganiyin ne ko ba haka ba ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum ni Allah zai da azabar bayu inda suna godiya suka yi imani Allah bai komi da wannan Allah ganiyun ne wa rabbukal ganiyyu zur rahma shi ubangiji ganiyyu zur rahma ne mawadaci ne ya wadata da komi har azabar da zai mana Allah ya wadata da ita ko bai yi ba abin da zai shafe shi mun gane kamar yadda kuma annabi Isa yake cewa in tu'azibhum fa innahum ibadak wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim in ka ma yi musu azaba Allah bayan ka ne in ma ka yafe kuma kai ghafurur rahim ne ya Allah duk kana iya yin haka kowanne kana iya ya Allah Allah yana iya kowa to saboda ganin an azabi Allahumma sabbit indal mas'alati mantiqa ya Allah ka tabbata lokacin tambaya ka tabbata mantiqa halshensa to Allah ya riga alƙawalin wannan yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit bara bin azib ya ce wannan an saukar da ita ne a azabar kabari Allah zai tabbata wa duk masu imani
inda mutum yana da imani, kuma mun bada abin da ake nufi da imani. Wala tabtalihi bi qabrihi, ya Allah kada ka jarraba shi a kabarinsa bima la taqata lahu bihi, ga abin da bai da tsaka gare shi, bai da iko. Wa alhiqhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ka riskar da shi da annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka hada su da annabi, Allah ka hada mu da annabi ya Allah. Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah kada ka haramta mana ladarsa, wato mu da kai mai wannan Allah ka ba mu lada mu ma. Wala taftina ba'da, ya Allah kada ka fitine mu bayan sa. Wannan shi zaka budi bi isri kulli takbiratin, bayan kowace kabbara. Wa taqulu ba'da rabi'a, ka fadi bayan ta hudu. Akwai lokaci ko? Mu tsaya nan ko sai mu tashi wannan paragraph. Wa taqulu bi isri zalik, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Ne ya kamata mu tsaya. Wannan shine karatunmu na yau ya jama'a. Wannan shine addinin musulunci. An fara sallar jana'iza a Madina ne ya jama'a, shekarar farko. Da ba a sallar jana'iza, da baya ne aka fara. Yadda mutanen ke yi ala tariqati qaumi haka ake yi. Amma sai aka shar'anta a yi sallah ga matattu na musulmi. Sai kai wanda ba a wa sallah shine wanda ya mutu wurin jihadi. Ba ya mai wanka, ba ya mai sallah, haka ake tafiya da shi. Ko yaron da aka haifa, mallam yastahilla sariha, wanda aka haifa amma bai yi kowa ba, bai yi kuka ba, shi ma haka ake rufe shi. Mutane suna yawan tambayo, an haife shi ya yi kuka ko bai yi kuka ba? In ya yi kuka a yi mai sallah, in bai yi kuka ba za a yi mishi sallah. Mun gane ko? To wannan su ne ba za a yi ma sallah ba, sai mutum da yake kafiri shi ma ba a yi mishi sallah. Sai dan bid'a saboda tsoratarwa shi ma ba za a yi mishi ba, saboda tahziri mutane kada su fantsama cikin bid'a. In sun ga cewa ba a yi musu sallah, to suna barin, ana sa ran za su bar bid'o'in da suke yi. To wannan shine karshen karatun namu na yau, kuma da shi muka zo karshen wannan darasi. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.